أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يو زعم تاشي أكن كلام ميتا كلام ميتا wannan shi ake cewa kalam mita. Wannan mafi kankantan kalam mita, mafi kankanta karami mai araha gaba daya. Akwai wanda suke sama da wannan, zuwa har zaka samu kalam mita na 200,000, 200,300. Wannan kalam mita mafi sauki, mafi araha wanda ake sayar da shi su naira 300,000. Yana auna, akwai na AC, akwai na DC. Wannan yana auna AC da DC duka. Idan muka zo lokacin da zamu yi magana akan mita, babban mita ko kuma automatic, zamu yi amfani da wannan. Zaka bude shi haka ka sa, zaka kunna. In AC nake so, gashi inda aka rubuta AC arm, sai in danna. In ya shiga ciki zai nuna min arm na AC. Idan DC nake so, in ya fita waje DC arm, nan power kunnawa bayan na sa battery, zai auna min arm wajen 600, arm 600. Kawai zaka yi haka. In kana so ka auna am, kawai zaka kawo wayan ka sa nan sai ka rife, sai ya nuna ma am din. Waya guda biyu da suke zuwa na wuta, akwai negative, akwai positive. Kawai sai ka kawo ɗaya daga cikin wayan, ko negative ko positive, sai ka sa nan sai kai haka. Shikenan, wannan akwai screen nashi a jikin mitan zai nuna. Wannan an yi sa ne saboda yana auna karan da yawa, dan haka aka yi sa nan musamman. Muka zo kan babban mita, zamu samu yi amfani da shi. Wannan shi ake cewa clam meter, clam meter. Wannan shi ma clam meter ne, amma wannan yana da multi meter daban. Akwai DC, akwai AC, akwai abubuwa da yawa. Zaka iya auna gashi nan DC har zuwa voltage 600, DC voltage 600, AC voltage ma 600. Kawai in kana so ka auna, sai ka kawo aron nan kan nan. Shikenan zai auna ma daga 1 zuwa 600. In zan auna AC fa, sai in kawo kan tambarin AC daga voltage 1 zuwa 600. In zan auna AC arm, tambarin AC, amma haka sai aka yi haka. Wannan ana nufin AC arm, AC arm 200. Zai iya auna ma 200 arm, amma da sharadi na AC. In ka sa DC zaka bata shi. 200 arm zaka auna, amma fa na wutan AC sai in kawo kan nan sai in auna. Nan kuma fa 20 amp, shi ma AC, 20 amp AC. Nan kasa gaba ɗaya fa 200k ohm, 200 kilo ohm na resistor, 200 kilo ohm, kilo 200 na resistor zaka iya auna. Nan fa hall, wannan button ɗin hall, in ya nuna ma namba kaza sai ka danna wannan hall. Ka ce data hall rike min, koda gobe ne kake so ka gani. In ka dauka ba zai bace ba, zaka gani. In baka danna wannan ba, kana cirewa zai dauke. Amma abin da ka auna din, sai ka danna wannan bottle din data hall, sai ya rike maka. Koda bayan kwana nawa ne akwai batir, zaka dauka ka ce abu kaza ne, sannan sai ka kashe. Idan kuma ka kawo nan op, ka kashe. Wannan clam meter su ai masu wannan inaji. Wannan clam meter model nashi MT87 clam meter mafi araha. Yanzu nan wajen guda biyu a ce shine wutan da suka dawo na negative da positive, ko wutan nefa. Kawai me zan yi, ba a sa waya biyu duka a sharadi. Clam meter waya ɗaya ne, in ka sa biyu duka ba zai nuna ba. Ko da wayan biyu a haɗe ne, dole ka samu inda wayan zaka cire kwaya ɗaya, sai ka sa a nan sai kai haka. Kawai sai ka ga ya ce ma wannan abun fa am kaza yake ci, ko wannan kasa zaka yi haka sai ka rife, sai ce ma am kaza. Shi ba sai ka zo ka daura akan abu ba, kawai wayan da rigansa da robansa, in dai ya shiga cikin nan shikenan magana ya kare. Zai ce ma am kaza ne yake wucewa ta cikin wannan abun, amma da sharadi igiya ɗaya zaka sa. In ka zo kai haka wrong ba zai yi ba. Igiya ɗaya zaka sa, sai ka bar ɗayan, sai auna ma am kaza yake shiga. Sabanin au-au da muka yi na DC na baya, ko kuma mili am, zaka yi haka, ko kuma in series. Wannan shi kuma kawai a bare, zaka sa waya ɗaya a bare, waya ɗaya a bare. Dan haka baya buƙatan sai ka zo ka samu wani waje waya a bare ka sa. Nan ba bare ba zaka sa. Waya da robansa, ko da kayansa, ko da gam, duk ba ruwanka. Clam meter daɗinsa kenan.
kawai inda ka sa ya shiga nan ka rufe ka danna ya shiga ka rufe shikenan kawai zai nuna ma wannan shine clam meter ba sai mun tsaya mun yi abubuwa da yawa da shi ba domin bai da DC wannan AC ne kadai yanzu kuma bazan tsaya an auna muku AC ku gani ba sai mun zo kan wannan sai mu hada mu auna AC da DC ga AC ga DC duk za ku gani amma yanzu kawai ka kalli clam meter in kana karatu wata ran ko a university ne ko a ramar kana ee za a ce maka dole sai ka san clam meter da aikin sa wata ran ma za a ce ka je koda hoton clam meter ne ka gani in an nuna ma ka tabbatar wannan shine clam meter to ba sai ka sha wahala ba wani wanda bai da kudi za a ce ka je wajen masu gyara ko ka je babban layi ka dauki hoton sa din ka gani kawai yanzu gashi nan a gaban ka ba hoton sa ba in ka kalli wannan ka san clam meter yana da inda zaka sa waya ka rufe ana rubuta ma a jikin sa clam meter wannan ba rubuta ba kawai wannan model nasa MT87 yana auna abin nan yana auna ma resistor har zuwa kilo 200 nan kuma fa akwai buza a jiki akwai buza akwai diode kana so ka auna diode su buza su fuse su wannan NPN PNP na wannan duk gashi zaka iya auna anan in DC kake so har zuwa voltage 600 in AC ne 600 in AM ne 400 na AC amma ko kuma AM 200 na AC amma ko AM 20 duk na AC nan kuma hall kawai nan kuma ka kunna zai nuna ma wannan ga wajen battery nashi wannan shine kawai clam meter duk abin da muka nuna ma a cikin multimeter shine anan ba bambanci bambancin kadai kawai shine nan ka bude ka sa waya ya auna ma meter anan dan haka zamu bari sai lokacin da muka zo na gaban nan babban nan wannan shine wanda zai iya auna ma DC da AC duka har 600 dan haka ba ko ina zaka ga irin sa ba saboda sai manya-manyan injiniyoyi sai manya-manyan masu wannan ina electronic ne suke amfani da shi mun ka maka shine dan ya zama ilimi ka gani wata ran koda da ido ya zama ka taba kallo wannan kenan clam meter na biyu LCR meter yau shi ma kawai theory ba practical gobe za mu zo mu yi sa a aikace LCR meter meter da yake auna abubuwa da yawa shi ba ruwan sa da voltage ko wutan AC ko wutan DC shi ba ruwan sa ba za ka auna AC volt ko DC volt ko kaza ba su muli an baya auna me yake auna company na wuta musamman abubuwa guda uku L din nan malan sa tambari ne na inductor zai auna maka inductor gobe zan nuna ma inductor ko kuma ana kiran sa coil ko inductor ko coil ko chofa wani waya a jikin kayan wuta zaka ga anannade haka da kafan sa guda biyu ana kiran sa inductor L din nan tambarin sa ne C din nan kuma capacitor ko kuma capacitance ina yana so ya nuna ma capacitor na capacitor R kuma resistor sai aka ce LCR meter inductor capacitor resistor meter abu uku yake aunawa capacitor da resistor da inductor ka duk meter da aka sa ma ma'aunin capacitor a ciki to meter nan akwai tsada ko a multimeter ne kaga an sa ma ma'aunin C capacitor to meter nan akwai tsada in kai wasa ba za ka saye shi ba haka inductor amma wannan ana sa ko ina wannan shine LCR meter anan kuma ba rubuta LCR ba sai aka ce multifunction tester saboda shi bayan inductor din ma yana auna wasu abubuwan da LCR meter haka normal na da baya auna wannan zai auna ma ya nuna maka zener diode zai auna maka ya nuna maka su transistor su resistor nan zai kawo ma tambarin ya fada ma sunan su ya fada ma kaban su ya da fada ma komai sabani LCR meter na da kawai zai ce ma capacitor sa din kaza ne ko kuma resistor nasa kaza ne ko inductor nasa kaza ne amma wannan zai nuna ma photon gobe za mu zo mu sa duk mu gani a aikace wannan shi ake cewa LCR meter a cikin takaddan mu akwai kala daban-daban irin na da wannan kuma har remote control zaka iya auna infrared na remote control yana yi ko baya yi zan kawo remote control in seta in na danna remote din nan yana aiki ko baya yi yana cire wuta ko baya zan iya gane remote din nan ya lalace ko bai lalace ba idan haka aka ce masa multifunction kuma wannan charge ake sabani irin wancan zaka yi charge yayi full kai wannan ga wajen sa wannan haka ga kuma inda zaka auna da igiya ga inda zaka sa kafafuwa ga inda zaka sa zener diode dan haka a cikin LCR meter wannan na zamani ne
multifunction shi yasa muka kawo maka ba ko ina zaka kalle sa ba amma wayancin LCR meter zaka kalle su a wajen masu gyara da yawa dan haka yau a cikin takaddamu a takaice abu biyu din nan mun dauke su clamp meter da kuma LCR meter da larabci ma LC meter da Hausa muka ce LC meter abu na gaba sai oscilloscope amma gobe zamu zo mu dauki wannan din mu auna su capacitor din ka gani mu auna resistor muka ce L yana nufin inductor C yana nufin capacitor R yana nufin resistor inductance capacitance resistance yana auna abubuwa guda uku ko kuma inductor capacitor resistor yana auna wayannan abubuwa guda uku shine ma'anar LCR meter in za a ce ma me ma'anar LCR meter zaka ce inductor capacitor resistor ko inductance capacitance resistance meter meter da yake auna wayannan abubuwa guda uku idan muka zo muka yi sa aikace zamu wuce kan oscilloscope oscilloscope namu ya baci muka ce akwai function generator za ku gani da ido domin suna tafiya tare da oscilloscope sai mu wuce sauran mitocin nan kafin nan da mu zo mu yi exam duk wayannan mu tabbatar mun gama su sai dai mu zo mu shiga cikin hotuna mu kalli hotunan su kuma irin wanda ba mu nuna ba ina kawo maka abinda ba za ka iya samu da wuri ba wanda za ka iya samu wannan yanzu in ka je babban layi yanzu za ka siya ka dawo amma yanzu sai ka je wannan kai ta yawo wani ma zai ce ma bai sani ba bai taba gani ba za ka yi ta yawo ba za ka same shi ba haka wannan sai ka je kai ta yawo ba za ka same shi ba dan haka nake kawo maka abinda in ka za ka same shi a abinda ba za ka same shi da wuri ba ya zama maka ilimi wannan tini za ka je ka same shi duk dai sunan su kuma menene clamp meter haka LCR meter shi ma yana da tsada to me saukin ana iya kawa amma irin wanda zai auda abubuwa da yawa ba za ka samu ba darasin mu ne yau kenan clamp meter ga tambayin sa da yake auna na wannan meter AC kadai yake auna ba ruwan sa da DC idan kaga amma haka aka yi haka to an ce ma akwai AC DC amma kaga an yi haka kadai karka yadda ka auna DC kana auna DC zaka kona wannan tambarin AC tambarin DC